wannan kuma a gurguje akramakallahu take cewa waɗannan abubuwa da kan lissafa na mallakan miji guda 30 shin za ta iya masaurayi na ɗaya. Na biyu take cewa maganar da ka ce na a yi magana fada-fada, to saurayin da ke neman ka da aure shi ma za ka yi magana fada-fada ko shi za ka iya tausa samun shimiriya? na'am, wayannan abubuwan da aka ce za a yi mai gida aka ce za a yi wa aka ce za a yi wa mai gida aka ce za a yi wa saurayi wanda ba riga an aure shi ba. A ciki ana iya samun abin da za a yi mashi, a ciki kuma ana iya samun abin da bai halatta a yi mashi ba. Misali, ya zo yana so ya ganta da neman aure, ya halatta shigar da za ta yi zama akwai kwalliya da ado a ciki domin ya ganta. An-nazaru ila al-makhtuba abu ne da musulunci ya yarda da shi. Misali, an ce mata aure tana iya taimakon mijinta da dukiya in tana da shi. Ita ma mijin saurayin tana da hali, yana son ta, kuma ustazu ne ba wasu yan kwabbai aljihunsa, ta sai kati na 1500 ta tura masa, ai sai mu ce Allah ya mata albarka. Ina fata an fahimci wannan. Sannan magana, idan ta zo za ta yi magana da shi, ya kamata ta yi magana da shi, kar ta yi da ta rinka lallankwasa muryarta da yawa wajen magana da shi yadda zai iya kawo sha'awa a samu fitina a ciki. Ta yi iya kokarin ta ga ko bata masa fada ba, amma dai magana ta tsaya normal. An gane wannan? Allah ta'ala ya samu dace. Wannan take cewa malam, okay, ka amsa ta gaba daya. Waɗannan shi kenan. Wannan take cewa karamakallahu tana da miji ne, amma mijin ya kasance yana da matsala irin ta neme-neme, ƙarshe har 'yar wacce take zaune tare da ita, 'yar uwata yana neman ta, har 'yan shi yana neman ta. Shin ya zata da irin wannan mai gidan? Za ta iya neman ta rabu da shi ko menene hukuncinsa? Allah ya sauka. Ana samun irin wannan bala'in. Akwai mazaje da yawa da suka yi wa kannan matansu ciki. An aurar da mace, wata mummuna al'ada ta Hausa, sai a dauki wata budurwa kanwata wai a ce wai 'yan zaman daki ce, wata gandame miyar budurwa. Shi ko dama fasiki ne ga neman mata, da matar tasa ta yi ciki sai dai na sha'awar matarsa, sai dawo wannan yake sha'awa. In ba sa'a ba ta tafi makaranta ko ta tafi anguwa, sai wani abu ya ci gaba da faruwa. Miji fasiki irin wannan, a dauki matakin da za a masa nasiha ya gyara. In ya gyara, alhamdulillah, abin da ake so kenan. Idan ba zai gyara ba, ta kai karan matsalar zuwa ga iyayenta a raba auren, haramun ne ta ci gaba da zama da shi. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Ta samu iyayenta, musamman ma wannan lokaci da ake ciki, yana zuwa ya dauko cutar kanjamau ya zo ya kanjama mata, ya tafi lahira ya bata da jaraba. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Shi ya kawo kuke ganin zawarawa yanzu da dama daga cikin mazaje sai ga suna tsoron auren su. Kaga mace kamammiya, mutum mai kirki, ba ita yake tsoro ba, mijin da ya sako ta bai sanya yake ba. Ana cutar da mata ta wannan hanyar. Allah ka sama mana mafita gaba daya. Saboda haka ta dauki mataki da za a samu gyara. In ya gagara gyaruwa, iyayenta su raba auren, bai halatta su ci gaba da zama. Na ku yi hakuri, lokaci ya yi nisa matuƙa kwarai da gaske saboda lokacin sallah. Waɗannan tambaya guda biyu, wannan tiki tana tambaya ne, tace tana da maka fatan alheri saboda auren da 'ya'yanka da kai, sannan kuma tana tambaya shin an ce watannin baya an kama ka, sannan kuma wannan tiki cewa tana neman malam kai mata bayani akan addu'ar da ummi salma ta yi addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa ummi salma. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, kwanakin baya an kama ka, ba a kama ne ba. A gada wannan? Na'am. Ummu Salma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Addu'a da ya mata kuma shine Allah ya raba ta da kishi. Addu'a ne ya mata. In kina so Allah ya raba ki da kishi, duk addu'a da Allah ya sauke miki yi ki roki Allah. Karanta Qur'ani ko ki azumi ko ki sadaka ko na abu mai kama da haka. Ba wata addu'a ce ta kamammiya ya ba Ummu Salma ba. Allah ta'ala ya samu dace. To akwai matan kungiyar Asabil suna maka barka da zuwa, sannan ku yi haƙuri, akwai tambayoyi malam da dama waɗanda ya kamata a samu bayani daga wajenka cikakke, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Cikinsu dai akwai guda ɗaya wacce
zan roƙi malam cikin minti ɗaya da ya bayani a kanta. Wato yaro ne gare su sai ya tafi da mota sai ya bige wani yaro ɗan shekara 3 zuwa 4 sai Allah ya mishi rasuwa. Da Allah ya mishi rasuwa sai iyayen suka yafe, to yanzu zai yi azumi na kafara. To amma in ya fara azumin kafara zai koma makaranta kuma azumi zai zo ya riske shi, shin ya kamata zai iya barin azumin kafaran sai bayan azumi ko kuma zai iya farawa ya zai da azumi na Ramadan? Azumi na kafara azumi ne wanda an fara shi ba a bukata a yanke, ba a bukata a yi me a yanke, ana so in an fara shi har ya zama sai an kare. To yanzu idan ya ce zai fara azumi na kafara wata 2 sai ya zama misali a daga yanzu zuwa Ramadan aina jin akwai wata 2, akwai wata 2, so shi wannan larura bata fada kansa ba. Amma makaddara kusa da Ramadan ne yadda in ya fara Ramadan zai iya shiga, to in Ramadan ya zo haramun ne a kowane azumi sai azumi me sai azumin Ramadan. Sannan bayan Ramadan za a samu sallah, ita ma ranar sallah haramun ne mutum ya azumi a ranar sallah. Ina fata an fahimci wannan, saboda haka ya bari bayan Ramadan ya ɗora, zai fi mashi sauki akan fadawa cikin sabanin malamai na cewa idan ya aje yayi Ramadan sannan yayi sallah kafara ta yi ko bata yi ba, to sai ya cire kansa daga sabanin, sai ya bari bayan sallah sai ya ɗora. Na'am. Da ta ce ta auri miji ne sai daga baya ta gane cewa dan Qur'aniyun ne wanda yake ba ruwansu da mai bin aƙidar dan gungu ne, shin ya za ta yi da aurensa? Sannan kuma ɗaya ta tambaya akan me hukuncin shan maganin mata. Na'am, daga wayannan tambayoyin za a dakata ko? Ta aure miji sai ta gane bai yadda da hadisi ba. Duk mutumin da bai yadda da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi bane, saboda haka wani ƙwarya-ƙwaryan arne ne ta aura. Ina fata an fahimci wannan. Bai halatta ki zauna da wanda bai yadda da hadisan annabi ba gaba ɗayan su, bai halatta, haramun ne. An fahimci wannan karatu? Na'am. Sai wata ta tambaya gaba ta ce me ya hukuncin shan maganin mata? Ban gane shan maganin mata ba. Mace ba ta da lafiya ta sha magani? Idan ba ta da lafiya da sha magani ya halatta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونكر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.